tsakanin ubangida da yaro to akan ayar qur'ani ake yi shine wa ta'awanu alal birri wat taqwa za a taimaki juna akan wato nagarta da jin tsoron Allah a kansa za a yi shi zai jawo shi ne don ya koya masa sana'a ya mai da shi mutum idan ya koya masa sana'a ya mai da shi mutum Allah zai ba shi lada kamar ya raya mutanen duniya gaba daya shi kuma zai gane alheri ne yasa aka kirawo shi ake so a shi ma ya arziki kuma ya taimaka wannan nasa arzikin ya haɓaka to ya kamata ya zama ɗan kirki to anan in suka ɗora akan wannan to sai su yarjejeniyar yadda za a dinga tafi da al'amura in sun gama yarjejeniyar nan to abu guda ɗaya za su shi ubangidan ya ce zan ba Allah a yarjejeniyar nan shi ma yaron ya ce zan ba Allah ta wato in aka ce wannan zan ba Allah ta kowace fuska duk wani rintsi Allah zai bi ubangidan shi ma yaron haka in sun gama sai su sa Allah ya zama shaida wallahu alama na kulu wakil Allah shi ne wakil sannan su samu shaidu na mutane su shaida sannan shi yaron koyaushe a dinga masa hudu ba ana gaya masa a hankali ake tafi da rayuwa an kirawo ka ne don ka zama mutum ka kuma taimaka ka sabu da taimako sannan kuma magabatansa da suka turo shi su za su taimaka akan ya zo mutumin kirki za su dinga gaya masa riƙe amana jajirce ka je akan lokacin da aka ce ka tashi lokacin da aka ce kar ka taɓa masa dukiya kar kai kaza kar kai kaza kar kai kaza to da shi ake samun nasara amma in iyaye za su ce musu je ka kawo mun ba su damu da duk abin da ya kawo ba to yaro zai lalace wannan sai ubangidan yi haka sannan kuma iyayen wanda aka turo su ma sai sun taimaka koyayyensa da shi ake nasara akwai mutumin da na sani mun yi makaranta tare da shi yana kulawa wani da dukiya kullun da safon ya je gaida mahaifiyarsa sai ta ce masa in ka kuskura ka ɗau kwabo a kuɗinsa na ma tsine maka tun daga nan ba sai na sani ba tsinewar ta tafi kawai jira take kai bai taba masa kuɗi ba ranar tsautsayi ya kai ya ce zai sallame shi ya zo gane ce sallame ka sai da na sani da ya kirawo wani a wata 6 ya cuce shi miliyan 11 shi wancan ba shi da uwar da za ta hana shi wannan kuma uwar wannan ce saboda garkuwar dukiyarsa to dole iyaye su sun taimaka a wajen wannan